vagona aqui. Olá, Rarumã, eu aqui. Banta Lal Recording Studio, Guraru Gaya, Mix of Wire, Ranjan Premi. Bodh Gaya Sahariya Se Gerua Sariya Lariye Raja Ji Gerua Sariya Lariye Raja Ji Chale La Deo Ghar Na Bariya Gari Safariya Lariye Raja Ji Chale La Deo Ghar Na Bariya Gari Safariya Lariye Raja Ji Kaisa Jai Bua So Deo Ghar Na Gariya Sunaye Dhaniya Na Gariya Sunaye Recording studio, Guraru.